yanzu kam da alama ulcer ce. Duk wanda ya ji wayannan alamomin alama ce da ke nuna cewa iya da ulcer, sai ya saurin garzayawa ya tafi asibiti domin ya yi ma likita bayani a tabbatar da me ke damunsa. Na daga cikin alamomin akwai mutum yana jin cikinsa yana zafi, wani irin zafi da zai na jinsa a kusa da ƙirjinsa. Na daga cikin irin wayannan alamomin mutum zai na jin bai son cin abinci. Yana daga cikin alamomin mutum zai ga ƙibarsa tana raguwa, musamman ga wanda ke da ƙibar. Yana daga cikin alamomi in mutum ya je bayan gari sai yana yin bayan gari baki-baki. Yana daga alamomi da ke nuna alamar cewa yanzu mutum yana da ulcer, mutum zai na yin gyatsa da iska a ciki. Yana daga cikin alamomi da ke nuna yanzu alama ce da ke nuna mutum na da ulcer, mutum zai na jin zafi a ƙirjinsa ko kuma a cikinsa. Yana daga cikin alamomi shine yawan jin kasala ko gajiya. Duk wanda ya ji wannan alama sai ya saurin garzayawa zuwa asibiti ya bayani domin a tabbatar masa da me ke damunsa.